Allahu akbar, bidiyon wani matashin soja kenan wanda ya yi passing out, inda yake sarawa hoton mahaifiyarsa, wanda wani yayan shi ke rike da hoton mahaifiyar. Ga dukkan alamu dai kusan ana iya cewa mahaifiyar tashi ta rasu watakila a lokacin yana cikin gidan soja, inda kuma yake ba ta respect, wato yake girmama ta kamar yadda kuke gani gashi nan yana mata salute ko kuma girmamawa ta soja. Daga nan sai kuma ya matsa kusa inda ya ansa hoton kamar yadda kuke gani daga hannun ɗan uwan nashi, inda yake kallo cikin kewa, yana kewa mahaifiyar tasu. Bayan ya yi mata addu'o'i sai kuma ya jingina hoton ya rungume, inda ya ƙara gaba ya sarawa yayan shi, wanda hakan ya sa yayan ya fashe da kuka, shi ma ya fashe da kuka, inda suka rungume juna, sauran yan uwan suka zo suka rungume su. Allah sarki. Idan wannan bidiyo ya baka tausayi, ka yi sharing sannan ka yi following ɗin wannan shafi na Muryoyi domin samun bidiyo na gaba.